DJ, kin ga wannan? Wannan da kike gani DJ, da wannan zan iya kiran mutum ko yana China, ko India, ko Madina birnin manzo, ko Makka. Kai wannan da kike gani, lahira ne kawai ba zan kira mutum. Amma ko da a bangon duniya yake wannan ta riga shi zuwa can bangon duniyar. Salula kenan. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Au. Allah sarki. Au ke ma kalan mara hankali kike mun DJ? To naji ba ni da hankali. Naji na samu. To ka je ka sayi wannan abin? Menene zai maka amfani? Eh? Waye zaka kira a duniyar? Waye ka sani? To ai ke baki da hankali. Amma da kina da hankali, ai sai ki duba irin tarihin da na kafa a wannan garin. Ni ne na farko fa da na fara zuwa da salula garin nan. In kin kula. Kuma har mai gari a yanzu billahi ladi a bayana yake. Salula. To salula banza? Wa? Ke za ka yi da salula da ka saya? Da faɗa kike fa ki ba hankali fa ina gaya miki. Har fa ki kuskure ki ƙara zagin wannan. Kin ga kan wannan kika sake zagin salula ta? Sai na miki aika nemo wani ki aika na tada hankalin gidanku kuma na buwai kowa garin nan danna garin nan wuta akan wannan wallahi ki ba hankali yanzu akan wannan banzan salula zaka zubar min da haƙo karki kara karki da ce mata da ki ce mata banza kware ki ce min banza an faɗa salula din banza karki na zaga banzan salula karki kara fa na ga miki an zaga karki kara faɗa na zaga salulan banza? To billahi ladin kika sake cewa salulan banza ko? Ne kika sake cewa salular banza. Yanzu nan zan faɗa. Me za ka faɗa? Ya? Me za ka faɗa? A in ka ɗaure akuya ka kunce ta me kai mata? To yanzu zan sake ki. Shi kenan. Sai rarrake ki. Shi kenan. Akan wannan fa sai rarrake ki. Wala rarrake ki zai. Salulata. Ha? DJ? Na'am. Ashe barauniya ce ke DJ? Jar uba. Ina so in taimaka ne in cire maka wa'annan sarkar. Saboda ka samu kai bacci da kyau. A ki rabu da ni. Ki kyale ni. In kika cire min wannan so kike haka kurun wani kato ya hauro gidan nan? Yanzu zaka ce zaka kwana da wannan? A ciki a daure? Haka kwarai ki rabu da ni. Haka zan yi bacci na. Har da mai shari. Wallahi da lahidi. Salula, ina ga salula. Ka bada mana in je in ajiye mana. A'a, ki rabu da ni. Gobe zan baka. Idan na baki kika sa cikin adakarki. Kin ga wani kato duk garin nan san ina da salulan nan. Idan kato ya hauro gidan nan, duka ɗaya zai wa kyauran ɗakin nan. Salula.